dai ya karba sannan ya bayar, amma ya ce kawai na yi ba sai an bani ba, a'a wannan mallaka ce ta dole sai ya karba nasiban mafruda. Dalilun ala anna al-warisa law arada an nasibi lam yasqud haqquhu. Dalili ne akan cewa magaji in ya gauda kai gaba da rabansa lam yasqud haqquhu, hakkin sa ba zai fadi ba, dole sai ya karba. Sai ce wa idza hadara al-ismata ulul qurba, makusanta in suka zo suka halarci rabon gado littarikati, wato na abinda aka bari na gado, mimman la yarisu, wanda ba shi da gado, ulul qurba din wanda ba gado tare da shi, amma wanda yake da gado ba da shi ake ba. Wal yatama da kuma marayu su ma suka zo gurin, an zo an ce rabon gadon wani ake, sai makusanta suka zo, sai marayu suka zo, war masakinu sai kuma talaka suka zo, farzuquhum minhu, to ku arzuta su daga ciki, ku dan dau wani abu ku ba su, amma nan an fa soke shi babu ita. Shay'an qabla al-qismati sadaqata, kafin rabawar sadakatan sadaka wata da yi ban liqulubihim, da kuma dadada zuciyansu. Wa huwa amru nadabin lil warisina baligina, al'amari ne na umarni ne na wato mandubanci ga masu gado wanda suke baligai, aw wujubun awwalil islami, ko kuma wajibi ne a farkon musulunci, summa nusikha da ayatul mawaris, an soke shi da ayoyin rabon gado. Shi wannan abinda kawai ya rage a ita ake magana a yanzu, amma jan malaman shari'a shine tukwici, shi kadai aka bari. Idan aka ba mutum kuɗi ya kawo maka, to za ka iya ɗiban wani aka ba shi tukwici, shi ne daɗaɗa masa a rai cewa yana son kuɗi, yana da bukata, amma ba shi aka ba aka ce kai maka, to ɗebo wani abu ka ba shi. Idan wani kayan abinci ne, ɗau wani abu ka ba shi. Wannan kawai ya rage, amma banda a dukiyar marayu a ce an zo rabo za a wari wani kaso a ba yan uwa, babu wani, an soke shi da ayatul mawaris. Wa damiru minhu lil maqsumi, damirin minhu ya koma kan abin da aka raba, allazi dalla alaihi alqismatu, wanda raban ya nuna shi. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu fada wacce take mai dadi ta shari'a, bistiqlali ma adaitumuhu, wato da abin da kuka ba su, wal itizari ilaihim, da kuma kafa musu hanzari. Iza kana al-malu lis-sigari, idan dukiya ta kananan yara ce. Shi karamin yaro baya sadaka, karamin yaro baya zakka, baya sadaka, baya kyauta, sai dai zakka ce take hawa kan dukiyar karamin yaro. Ita wato anan abin maganar malamai ce. Na fa bar maganar gadan, na kuma magana kuma dukiyar. Shari'a ba ta yadda yaro yi sadaka da dukiyarsa ba, shari'a ba ta yadda yaro yi kyauta da dukiyarsa ba ta yadda yaro yi wakafi da dukiyarsa ba. Zakka ce kawai take hawa kan dukiyar yaro. su Imamu Abu Hanifa sun tafi akan cewa idan mutum ya mutu bai fidda zakka ba kuma bai yi wasiya ba, to ba za a fitar masa ba, a bar shi da Allah ya je game da Allah shi a can. Shi kuma Malik ya ce a idan ya yi wasiya a fitar, ma bai yi ba a fitar. Ya ce me isa su sai Imamu Abu Hanifa suka ce ai ita ma zakka ta kalifi ce, kamar yadda sallah karan kanta ta mahaukaci ma sai an fitar, babu hankali tare da shi. Ta karamin yaro ma sai an fitar. So da idan mutum ya mutu bai fidda zakka ba, bai yi wasiya ba, a kirga a fitar masa, ko fitar da shi a lahira, ba sai an yi jiran yayi ba. To maganar sai da balaga, maganar sai da niyya babu ita, maganar dukiya. Dan haka karamin yaro ake fitar masa, amma ya dau dukiyarsa a rage ta banda wannan ta hanyar sadaka ko kyauta. Amma
in za a ba da miliyan cika teku kyauta to an yadda a karba a kara a dukiyarsa, amma rage ta ne ba za a ba, amma kara ta shari'a ta yadda a yi wannan. Saboda haka idan ƙananan yara wani abu ya same su, babba ba zai alkawari ya ɗauki dukiyarsa ya ce ya bayar ba a yi, sai mu kiyaye wannan. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. takarkarai jami'i ne na takarkari. Ba san takarkari ba? In kana tafiya a dawa za ga fulanin tashi sun taho da dabbobi, za ga duk sun hau kan shanu. To wannan sa da ake hawa shi da Hausa ake sa takarkari. Sa a dora masa kaya a sa yara a kai ko manya su hau, to takarkari kenan. Za a hau jaki, za a hau doki, za a hau takarkari. In akwai wannan na marayu za ka iya hawa. da tatsuniya aka je ne, shi sa Hausa ta wace. Ba da wanda yake sauraron tatsuniya sai ya san takarkari yayi. Assalamu alaikum. Allah saka malam da alheri. Allah kiyaye mana lafiyarsa. Barka annabi da alqur'ani. An gabata mana a sha'anin gadon nan, idan ya zamanto an yana hannun waɗansu, to aka zo raban ya iya kaiwa kotu ta raba musu, koko a gida za a raba saboda kwantar da fitina. ai wannan ana magana bayan an riga an raba ne, an danka ta a hannun wanda zai rike amana. Na'am, to shi yake magana. Shi wanda zai rike amana ya iya kaiwa kotu a raba. Ai sai an raba sannan zai shiga hannunsa ai. Na'am. Kwarai kuwa sai an raba zai shiga hannunsa. Na'am. Na'am. Wannan tana magana ne wanda abin yake hannunsa an riga an raba an bashi. Na'am. Yana hannunsa, ko ya zama amini ko zama wasiyi. Na'am. Wasiyi shine wanda mahaifinsa ya kama sunansa. Na'am. Ya ce ko na mutu duk abin da ya shafi ‘ya'yana yana hannunsa. Na'am. To na zama wasiyi. Na'am. Shi duk abin da ya shafi marayun ya shafe shi. Dukiyarsu zai kula da ita, lafiyarsu zai kula da ita, tarbiyyarsu zai kula da ita, iliminsu zai kula da shi. Amma wanda ba wannan ba zai kula da wayannan ba, sai dai a hada a ware masa wani abu a cikin yan uwa, wani a ce to kai ne zaka kula da tarbiyyarsu. Wannan kawai ita ce a gabansa, ya za su yi sallah, ya za su yi azumi, ya za su kula da haƙƙin jama'a, ya za su iya zama da jama'a. Wannan shine kaɗai a gabansa. Wani kuma a ce iliminsu, shi zai kula da makarantarsu da irin sana'ar da za a ɗora su, shi kuma iya wannan yake. Wani kuma lafiyarsu, in za a yi musu shayi sai ya sa hannu, ba wanda ya isa a yi musu shayi sai shi. Idan za a yi musu wani aiki a asibiti ko operation, shi kaɗai zai sa hannu akan sannan a yi wannan. To wannan ba wasiyi ba ne.